shi yasa aka tambayi chat gpt, ɗaya daga cikin app mafi ƙarfi na yanzu na tambayar artificial intelligence na kimiyyar kwamfuta akan wannan alƙur'anin da kuma waɗannan alhuruful muqatta'a, shi ma ya tsaya akan cewa ba wanda ya san hakikanin ma'anarsu. Sannan kuma wannan alƙur'ani buwayi ne gagara misali da ba za a taba iya samar da irinsa ba har duniya ta nade. Kuma an tambaye shi cewa ko akwai kuskuren da ya gano a cikin alkur'ani, ya ce the Quran is 100% accurate. Alkur'ani cikinsa gaba ɗaya daga farko har ƙarshensa ba kuskure ko guda ɗaya. Shin AI ɗin musulmi ne? Musulmai ne suka yi shi? Amma aka tambaye shi cewa shin wannan alkur'anin ya tabbata da gaske cewa wannan alkur'ani authentically divine, da gaske daga ubangiji yake, ba wani input din dan adam a ciki, ko Muhammad ya ƙara wani abu? Ya ce duk duniya ba wanda isa inda kwakwalwar dan adam ne ya shigar da ko harafi ɗaya a cikin alkur'ani. Aka tambaye shi cewa shin a wannan alkur'ani me zai tabbatar da cewa original din ne ba a ƙara wani abu ba bayansa? Ya ce na farko shi ƙur'anin da kansa ya ce ba zai yiwu a ƙara komi ba, don ya kawo ayar ya ce la ya atihil batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Sai ya ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ya ta kawo wayannan ayoyi, ya ce kuma ya yi bincike ta hanyar waɗansu manuscript ɗin alƙur'ani da aka samu a waɗansu labirari na ƙasashen turai, waɗanda ya ce suna da tsohon tarihi tun zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da rai aka rubuta su. Ya ce kuma har yau yadda suke shi da kwafin ƙur'anin da yake hannunmu yake. Ya ce kuma ba a taɓa samun wani littafi a duniya da ya kai shekara 1000 ba a iya canza shi ba sai alƙur'ani kadai. Kuma haka zai zauna ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha. Sun gagara da alqur'ani kuma za su ci gaba da gagara da shi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Wannan shine alqur'ani, shi yasa Allah madaukakin sarki yace tilka ayatul kitab. Waɗannan su ne ayoyin alkitab. Alkitab shine alqur'ani, amma ismul jins ne da yake hada kowane littafi ma na Allah. Amma nan da Allah ya ce alkitab, yasa ma'arifa yana nufin wannan alqur'ani. Alkitab din shine na zalikal kitabu la raiba fi, shine na nazzala alaykal kitab wa innahu lakitabun aziz. To sai Allah ya ce wa qur'anin mubin, da kuma alqur'ani abun karantawa mabayyani. Sai Allah ya atufu shay'i ala nafsihi. Alkitab shine alqur'ani, kuma alqur'ani shine alkitab.